wasu ma in na fito wasu angwanni suna cewa in mu aife da za mu sa masa Maidala. Ko za mu iya sanin sunan malam? Suna na Ahmad Abdul Aziz Maidala. Wani sana'a kake? Yanzu dai importer ne da outporter, businessman ne, oil and gas. Kuma international businessman ne. To kamar da wadda ba ku sani ba, importing da exporting yana nufi yana shigo da kaya daga wani kasa zuwa kasar mu na Najeriya, yana kuma fitar da kaya daga kasar Najeriya zuwa wani kasa kenan. Amma wani kasa kake kai mai kenan? Ni kamar ni dai bana kai mai wani kasa. A cikin Najeriya nake sayar da mai na. Kuma a cikin gida Gembu. Within the local government. Amma kana da gidan mai naka? Dai ba mu kai nan ba, amma mun kusan nan. Insha Allah da yardan Allah. Maidala is a company and almost a group. Abunda Maidala group ko Maidala company yake nema yanzu, ya za a yi a kara ganin ci gaban matasa. Don a within from last 5 years to today, ina gani dai wayanda suka mallake gida sanadiya na matasa, ina gani dai akalla za su fi mutum 50. Allahu akbar. Dan Allah a masa kabbara. Domin wannan irinsa muke bukata. Aka samu irinsa 10 cikin local government, to wallahi an insha kuma wayanda suka mallake mashina da sana'o'i masu yi dai dalilan Maidala company, ina gani suna da yawa. Duk inda zaka ji a cikin Gembu, da babba da karami da yaro zaka ji Maidala, har da iyayenmu mata. Kuma dai alhamdulillah dai ta wajen alkhairi suka fada, ba ta sharri ba. That is why I always thank the Almighty Allah for giving me this opportunity to make off with my people. To amma tambaya na gaba nan, wani irin kalubale ka fuskanta a rayuwa ka wannan sana'a? Na tashi ban san dadin uwa ba, ban san dadin uba ba. Na fuskanci kalubale da yawa. Don zan iya tuna akwai sanda na je Burkina Faso, ba zan manta da wannan lokaci ba. Wallahi na yi kusan wata 6 a Burkina Faso, kuma a titi nake kwana, gefen titi. Na zauna da abokanai masu shaye-shaye, masu irin abubuwan da harkan bin mata da irin abubuwan da ba su dace ba. Yana cikin abun da na fuskanta, abun da ban ji daɗin su ba. Kuma duk da haka dai Allah bai sa ina cikin wannan fandi ba. Kuma matasa, ina kira gare ku, shaye-shaye ba naku bane, ni ma shine naku. Ku tara abun duniya shine naku. Don Allah subhanahu wataala yake ce mana rabbana atina fid dunya hasana. Kaga dai Allah yana nuna mana lahiran nan fa duniya za mu same shi. To menene abun yi? Za mu nemi duniya saboda mu samu lahira. Yanzu wani fata kake wa matasa masu tasowa, kuma wani irin shawara zaka ba su? Abun da zan gaya wa matasa nan, ina so su ji wannan: in za ka yi abu, kar ka dogara da wani. Allah subhanahu wataala shine mai yi. In za ka yi aboki, ka yi aboki da wanda zai taimake ka. Kar ka yi aboki da wanda zai mayar da kai baya. In mu ga kana yi, mu tallafa maka ci gaba. Kuma don Allah yana roƙon matasa, don Allah mu nemi abin yi, don Allah mu riga sana'a. Kuma Maidala door is open for everyone. Kowane matashi ya zo, insha Allah ni Maidala, insha Allah da yardan Allah subhanahu wa ta'ala zan tallafa masa inda ali. Insha Allah matasan Gembu, ina roƙonku ku tashi mu nema, mu ada karfin gwiwa mu nema, mu zama wasu abubuwa. Ina roƙonku matasa, mu tashi mu nema, ko ba don kanmu, don saboda iyayenmu, don kuma ko don saboda wayanda za mu haifa. Don Allah mu nema. Wannan gidan da muke ciki, gidan kanka ne ko gidan haya ne ko gidan mai gidanka ne? Gidan da muke ciki dana ne, kuma ina da wayan nan dai ba daya bane, ba kuma alfahari bane, ina da su.